irin san da nake maka yanzu ba irin wanda muka yi a baya bane. Wannan kalaman da yake faɗa ni ba su da wani tasiri a cikin zuciyata. To amma idan na kafa maka hujja watakila za ka yarda da ni. Da matsala ku tashi kun bar gurin nan. A'a, haba Dahiru, sai ka ce wani wanda aljana ta biyo? Wannan mutum ba kamar wannan mutumin Mina din nan ba. A'a, wace Minan wai? Mina mana wanda muka karɓi kuɗi a hannunta mana kamar mai gidan wannan. Kai? Amma ka gani, gashi na kallo na yi. Dauda. Na'am. Gaba ɗaya hankali na ba a nan yake ba. Tun da bikin nan ya zo tsirfa-tsirfa da wasu abubuwa baki sai zuwa su. Dan za a biya zo da kuma ka jiyo da wasu al'amura da suke ta kunno mana kai. Wannan ai habu kai. Wannan na ci da yawa ike wallahi. Ana wahalar ma abubuwan nan amma ka sai ka da kusa mako ka zo ka hura min wuta. Duk plan ɗin da muka shirya gaba ɗaya komai ya biya lalace. Haba Diji. Kamfanin mu yana so ya baki contract ki zama ambassador mu. Wow, amma gaskiya na ji daɗi. Amma me kuke so in muku? Kayan mu muke so ki yi ka tallata mana ta hanyar postal. Dan haka za mu tura miki kuɗin jirgi ki zo jihar Ogun. To yaushe kenan? Gobe. Ayya gashi gobe za a ɗaura aure na, dan Allah ku yi haƙuri mana sai bayan biki. Gaskiya ba zai yi mu canja wannan ranar ba. Baki da lokaci. Dan sa a nemo wata sai mu bata contract din. Kai gaskiya an haka ne ku bani nan da zuwa da anjima zan yi magana da wasu da suka dace. Ya na ganka haka a kwance ko shirya ma ba kai ba? A gaskiya ni bana jin daɗi ku je kawai. Haba dan Allah. Taro na 'yan uwa dangi za a haɗu ni mu bari mu zo mu tafi. Amma ina fata kin ɗau maganin ki za ki tafi da shi ko? Maganin me? Maganin hawan jinin ki mana. Yaushe rabona da hawan jini? Saboda haka ga maza da mata sun hallara a wannan biki mai tarin albarka. Ta zo ta gifta mu ta wuce da ta wuce kuma na fahimci uwa ranta a bace yake. To ko kuma an wanne bai zo ba? Allahu a'lam. Saboda haka ba mu san dai me yake wakana ba. Saboda haka ki daga waya ki kirawo shi domin a ci gaba da tasiriwa. Kin ji wani maganan banza da Emson nan yake faɗa? Ko an gaya masa mu daga gidan matsiyata maka fito? To bara in gaya maka wane ne wannan angon. So uku yana min ciki yana sani ina zubarwa. Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu sarkin aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, ƙanƙarar local government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karba a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun karancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah.
cutar sikila, kariya ko normal. Wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bore ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanansa yake? A gaskiya wannan magani ba shi da tsartsi ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a takaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma. Masu neman babbar cibiyar muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami. Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumashi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja za a same mu a area wani afu cikin resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna jihar Borno za su same mu a Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata. Ina mazauna jihar Bauchi za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis. Ina mazauna jihar Gombe za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.